warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau bari na mana video akan yadda za a yi participating a tested na MASA Lab. So da farko za mu fara da task ɗin Galze. Sannan mu je kan testnet ɗin. Duk da dai ba za mu gama ba dai. Amma idan mun fara to sauran duk mutum zai yi da kansa. So kaga da farko kaga idan ka zo zan sa link ɗin a description na video. Idan ka zo ka yi pasting ka yi connecting na abun nan ɗinka na Galze ɗinka. Idan baka da Galze account za ka yi connecting wallet naka. So idan ka zo kan profile, ka zo kan setting, sai ka zo kan social account ya. Sai ka yi connecting na Discord, Twitter, Telegram da email. Ya shikenan ka samu Galze account idan baka da shi kenan. So sai mu zo kan task ɗin yanzu. So ga task nan kaga suka ce like da retweet, to sai ka yi clicking haka. Yawa idan nan ya kawo ka sai ka yi liking nashi, sai ka yi liking ka yi retweeting. A wajen retweeting nan sai ka koma. Idan ka koma sai ka yi verifying. Wannan abun sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa shi zai verify. Sai ka yi haka. Da haka dai insha Allah in dai ka yi shi zai verify. So sai mu je na gaba. Duka kaga wannan suka ce ka yi visiting na website ɗinsu. Nan ma like da retweet ne, nan ma haka. Nan ma like retweet za ka yi. So nan ne wannan ya ƙare. Kaga wannan ya ƙare baka buƙatar ka yi shi ended. So duk wanda ya ƙare za ka bar shi. So wanda bai ƙare ba ka samu ka yi su, saboda duk wanda ka gama za ka ga za su na baka point a nan wajen. Ka ga my point 20. So the more ina yi, the more point ɗin da zan samu kenan bayan na gama wannan. So a cikin task ɗin akwai inda za ku buƙaci mu shiga Discord ɗinsu. So let's see, ina zan shiga Discord ɗin. Yau ga wajen shiga Discord nan. Ko kuma zan iya bi ta Twitter in shiga Discord nasu tunda link ɗin ya bi. Yau kaga account ɗin nasu nan. Yau kaga wannan link 3 MASA ɗin nan. Duk da kowane ɗaya daga cikin link ɗin nan in ka bi zai kai ka Discord. So wannan yauwa idan ka zo nan kafin ka yi connected Discord naka ka tabbata ka jona Discord ga inda za ka jone Discord ɗin nasu nan. Kaga nan inda wannan abun yake akwai Twitter, akwai Discord, akwai LinkedIn. So sai ka yi clicking kan Discord. Sai ka yi accepting.
enable to accept invite. Me matsala ne. Bari mu jona Discord ɗin sa. Yawa sai mu clicking kan Discord. Yawa mashallah. So kaga welcome masa friends sai ka danna. Nan inda wannan abun yake miƙa ma hannu ɗinnan sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa sai ka ce I have agreed sai ka danna nan. I have read and agreed to the rules. Sai ka danna nan. Wannan good ɗinnan. Sai ka zo kan verify. Sai suka ce react to this message and verify access. Sai ka taɓa ɗaya daga ciki. Yauwa. Kaga yanzu direct na zo nan. Kaga bari in rubuta GM. Ka gani? Ka gani ina da masa friends. So yanzu sai mu je mataki na gaba. Sai mu koma Mrs. Kiwi namu. Yauwa ga galze tax ɗin ya fara verifying. Kaga sai kai claiming na point. Sai ka je tax na gaba shi ma kaga sai like. Sai ka yi retweet. Ko da yake yanzu ana kiran shi repost. Yauwa kaga sai ka yi verify. Bai verify ba dai amma sai ka ƙara yi. Sometimes yana haka. Yanzu sai mu je Discord ɗin. Idan muka je Discord, kaga wajen inda aka rubuta official links nan, sai ka zo kai. Sai ka buɗe. Sai ka je sama. Yauwa kaga wannan link na website nasu ne, wannan na white paper, wannan na menene blog liquid research paper whatever. So kaga nan wajen masa spotted wallet ɗinnan. Shi muke buƙata yanzu wannan. Wannan. Saboda nan su basa amfani da MetaMask. So idan ka yi clicking haka, sai ka je. Yauwa. Nan ya kawo kaga wallet. Kaga kana kan section ɗin wallet kenan. Kaga wallet biyu ne da su. Akwai Energy 8 wallet, akwai Bearbuy wallet. So da dai Bearbuy za mu yi amfani. So yanzu idan da waya kake amfani sai ka copy link ɗin wallet ɗin. Sai ka je Mrs. ne ko Kiwi da browser da kake amfani da ita. Sai ka yi pasting na link ɗin. Bayan ka yi pasting na link, yauwa ya buɗe ma. Wannan suna nuna ma yadda wallet ɗin yake aiki ne. Sai ka mai da browser ka desktop site.
sai ka taɓa kan nan. Sai ka taɓa kan nan. Sai ka danna OK. Sai ka jira shi ya gama. Yawwa ya ma gama. Kaga nan mu creating wallet za mu yi, sai ka danna create. Zai baka seed phrase kamar haka. Guda 12 ne ina ga ko? Idan ya baka guda 12, bayan ka kwafe su, sai ka danna continue. Sai ka sa passport. Shikenan ka gama saita wallet naka. Yawwa bayan ka gama sa seed phrase ɗinka, sai ka sa wa account naka suna. Sai ka sa masa passport. Yawwa wajen sa suna ka tabbata da small letter ya fara. Saboda in ka sa capital letter ba zai abun nan ba. Sai ka danna continue. Shikenan sai ka danna start using. So yanzu sai mataki na gaba. Sai ka kai clicking kan wallet address naka. Sai ka yi minimizing ka je Discord. Za ka je ka karɓo faucet ne. So sai mu nemi inda ake bada yawa kaga testnet faucet ɗin nan. Sai ka shiga. Kaga kamar yadda kowa yake kai ma sai ka yi paste na wallet address naka ka tura. Kaga bot ɗin ya danna wannan abun a kai. Kaga ya ce ya turo mana a testnet kenan. Sai mu koma wallet namu. OK. So kafin nan sai mutum ya zo nan. Ya zo ɓangaren setting, ga setting nan a nan ƙasa inda waya kake amfani. So wajen setting sai ka zo kan network. Kaga yanzu yana kan Bitnet, sai ka maida shi testnet. Okay. Yawwa kaga idan ka maida shi testnet kaga coin ɗin da wancan bot ɗin ya bamu kaga ya dawo. Ya zo OK. So yanzu mataki na gaba, yanzu sai mu ƙara komawa Discord ɗin. Idan muka je Discord sai mu je kan official link. Okay. Sai mu nemi link na testnet. Ko kuma mu neme shi a Twitter kawai. Yawwa gashi nan. Wannan link da aka rubuta dashboard.masa.net ɗin nan. Sai ka yi clicking kansa, sai ka kwafe shi. Sai ka koma browser ka. Sai ka yi pasting nashi. Sai ka danna connect with Discord.
sai ka yi login na Discord naka, sai ka yi authorizing bayan ka yi login. Sai ka danna accept. Shi ma ka danna approve, ka danna accept. Yawwa. So a nan inda aka rubuta XP ɗin nan wato experience point, duk task ɗin da ka yi shi ka gama lafiya, za ka samu point. So sai ka zo kan cost ɗin nan. Sai ka yi clicking kan shi. So ka ga task ɗin da ake buƙatar mutum ya yi. Kaga suka ce create wallet with BI. Bari mu maida browser mu desktop site. Sai ka taɓa kan discover ɗin nan. Sai ka karanta wannan abun, suka ce ma create wallet with BI menene, click on button why. So wannan mun gama shi wato creating wallet ɗin ne. Mun gama shi wannan. Wannan mun gama shi. Yawwa so sai duk wanda kana duk task ɗin da za ka yi idan ka taɓa kan discover ɗin nan, zai fito ma da bayanin abin da za ka yi. Kaga suka ce ma wannan copy wannan mun yi shi sun ba mu post ɗin, so yanzu tunda mun samu post sai mu ɗauki wannan wallet address. Sai idan muka haka sai mu copy shi. Sai mu zo nan. Sai mu zo cikin wallet namu wanda muka yi create yanzu, BI ɗin nan. Sai suka ce mu tura ko. Sai mu taɓa kan send, sai mu yi pasting wallet address ɗin da muka copy a wannan wurin. Sai mu sa kamar 10% haka. Sai mu danna continue. Sai mu danna confirm. Alhamdulillah mun gama da wannan. Sai mu jira su yi verifying, sai mu sake komawa. Sai mu duba na gaba. Ga inda nake taɓawa nan. Ka tabbata dukansu ka gama su saboda akwai task ɗin na satin da ya gabata da na wannan, so tunda yanzu duk sun haɗu. Idan kana kan one ne ka tabbata ka je kan two. So suka ce menene wajen sending coin yanzu mun yi, so yanzu suka ce mu yi swapping tokens akan Dusa, sai mu yi clicking kan wannan. Sai mu taɓa kan nan wajen. Daidai nan wajen. Sai mu danna kan copy. Sai mu yi pasting. Mu sake maida abun namu desktop site. Mu danna continue. Sai mu yi connecting wallet. Sai mu zaɓi wallet ɗin mu ga nan. Approve. Okay. So sai mu taɓa kan sai mu taɓa wannan wajen. Sai mu taɓa kan faucet ɗin nan.
kafin nan mu ƙara komawa wallet ɗin namu. Idan muka koma kan wallet ɗin namu nan, a setting, sai mu zo kan setting, sai mu zo kan network. Ɗazu mun maida shi zuwa testnet, yanzu kuma sai mu maida shi zuwa abun nan, buildnet. Sai mu taɓa kan buildnet. Sai mu taɓa nan wajen. So wannan waje yana da issue, suka ce ka ɗan yi refreshing nashi. So idan ya ƙi dai mutum zai ta gwadawa ya canza network ɗin. Kamar mun ɗan yi mistake, idan yanzu misali kaga nan faucet ɗin bamu da shi, so muna buƙatar mu sake copy address ɗin, amma sai irin another 24 hours ya zagayo. Mu je can ɗin ma mu sake karɓowa a kan wannan network. Ɗazu mun karɓo a kan testnet, yanzu kuma za mu ƙara karɓo a kan buildnet. So that is it. Shi wannan course ɗin idan ka zo kan course ɗin, so duk abin da baka fahimta ba, kana clicking kan discover ɗin nan, za su maka bayanin menene kake buƙatar ka yi a nan dalla dalla. Kaga nan in kana so ka karanta dalla bayani ne. So sai ka yi ai ta gwadawa, saboda ni lokacin da zan yi nawa kusan kwana na 2 zuwa 3 ne ma ina ƙoƙari a kan abun da ƙyar na samu na yi shi. So abun yana da ɗan glitch. Idan akwai abin da baka fahimta, za ka iya Discord, ka je Discord ka yi tambaya, za su ma bayani.